Alhaji Gursun gudun kare mai hana kura kiyo kare ya kasai da gada ji ta da kura ya kai. Alhaji Gursun gudun kare mai hana kura kiyo kare ya kasai da gada ji ta da kura ya kai. Malam Sule ya kwana da shiri sannu da wa Muhammadu. Ka to kai an maza kare dan sararin duniya. Manzan Allah ya kara da kama kalla. Ina hillanci abin da ne ce maka duka. Ina hillanci abin da ne ce maka duka. Ina hillanci abin da ne ce maka duka. Alhaji na kama kawa saboda tsohin gada aka. Alhaji na kama kawa saboda tsohin gada aka. Saboda ka tsoji ka da waje doki aka samu mana. Na Malam Sule ya kwana da shiri sannu da hama. Banna muri gidan da masu hada maka da sun bari. Dole zubar ja da kai zaman ba ka da daɗin gani. Na Malam Sule ya kwana da shiri sannu da haman bada. Ka san dai wani don zumunci muka bar malibu. In baka gode ba sai ma amshe maka shi ka sani. Ka san dai wani don zumunci muka bar malibu. In baka gode ba sai ma amshe maka shi ka sani. In ma amshe maka shi. Mun ka amshe maka hallahira. Na Malam Sule ya kwana da shiri sannu da haman bada. Kai maza ku zuga su saboda